Sani na mai gida. Na ce wata ya mutu ko? Wata ya mutu kai ma za ka mutu. Yo wani irin lalataccen sabuli ne ka dauka ka wanke mini shadda ta mutu haka? Sani? A wani sabuli ne kurga ta bani ce na azama karago. Karagon walwa ina bag blocking da na kawo gidan nan. A ya kare tun jiya. Yo in ya kare buku wani ya kuje ku sai lalataccen sabuli ku kashe mini kaya haka. Wannan ai lalatacce. To zan ga muku zance guda. Da kai da uwar gidan da yaran gidan duka. Gaban nan a gidan nan in za a yi wanka wanki ko wanke a yi amfani da bag blue shine sabuli na gari shine na kirki. Ni ma na musa aiki da shi mai gida saboda baya yankan hannu. Ina zai yanka hannu shine na kirki sabuli ma suna suka tara. Akwai sabuli cikin sabuli ma. Wannan gaskiya ne. To bag blue. Sabili ne na gari wanda kowa ya kabeje domin biyan bukata. Menene sunan shi? Bagabule mai kamshi, bagabule mai kumfa, bagabule mai kyawu.